Assalamu alaikum yan uwa masu albarka, suna na Abubakar Ahmad daga tashar Zamfara Online Tech. Kada ka manta ka ranna mana alamar subscribe, ka ranna mana alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku zaɓi wal mun gode. Oke mu shiga cikin bidiyon. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna maka hanyar da zaka bi domin ka tara sweatcoin masu tarin yawa a cikin application ɗinka na sweatcoin. Saboda sweatcoin coins ne wanda ake samun shi ta hanyar tafiya. Idan kana tafiya sai ka yi kilomita 1 sannan ka samu guda 1 a rana. Amma insha Allah a cikin wannan bidiyo cikin minti 1 zuwa minti 2 za mu nuna maka hanyar da zaka bi ka samu sweatcoin guda 10 zuwa guda 5 a rana. Kaga kenan daga nan zuwa kafin a yi launching zaka iya samun sama da guda 1000. Kaga kuma insha Allah shikenan. Dan daga nan zuwa September daga nan zuwa September ne za a yi launching din shi. Da farko zaka shiga cikin manhajar ka ta sweatcoin kamar haka. Ok, bayan ka taɓa manhajar ta ka ta sweatcoin kamar haka, sai ka jira shi ya ɗan buɗe. Da farko zai nuna maka fuska kamar haka. Ok, kun gani yanzu ina da 8.72 shine gare ni. To amma kuma yaya zan yi in samu wajen ƙwara 5 zuwa 10? Kun gani da yake ko 8 ga yan daga na sama inda aka sa balance 8.72 shine gare ni. To ga wata alama nan mai alama nan mai kamar akwatin gida, ga alama nan mai alama kamar kwado, ga alama nan ta uku, sai ka kilike akan ta kusa da inda wannan hoton icon din naka yake, hoton profile ɗinka. Daga nan kenan idan ka tsalla sai ka yi haka 1 2 na uku din sai ka taba shi kamar haka. Ok, kana taba shi kamar haka sai ka yi sama ga wani wuri da aka rubuta claim bonus, sai ka taba shi kamar haka. Ok, bayan ka taba shi kamar haka zai nuno maka fuska kamar haka, zai nuno maka daily road, earn more sweatcoins by watching ads, add a friend, earn 5 sweatcoins for each successful invite. So sai ka taba na farkon nan mai suna daily road, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi kamar haka nan ga wani wuri inda aka rubuta sweatcoins unlock, mai alama ta hoton bidiyo gashi na an sa claim, sai ka kilike akan sa kamar haka. Ok, bayan ka yi kilikin a kansa zai nuno maka wata 'yar talla ta cikin saka sai ka jira har tallan ta gama kamar haka. Ok, bayan tallan ta wuce shikenan ka samu 0.3. daga nan sai ka taba na biyu kamar haka, shi ma ga yana sa sweatcoin unlock, ga yana da alamar kilikin, sai ka na tsakiyar ne kenan, sai ka taba shi kamar haka. Ok, bayan ka taba shi ma zai shigo talla da nuna maka ta 'yan sakanni, sai ka jira shi har ya gama talla. Ok, bayan ka samu wannan shi kuma ya baka 0.2. ga na uku nan shi kuma sweatcoins unlock, shi ma again sai ka kilike a kasa wata na uku kenan, shi ma sai ka taba shi kamar haka.
ok, bayan ka taɓa wannan shi ma zai baka 0.3. to yanzu sai ku diba ku gani yaya abuna ya karu. Da sai ina 8.7 8.72 idan ba ku mace ba daga farko. To amma kuma yanzu ku diba ku gani nawa yake, gashi zai koma 9.52. nawa kenan na samu, sai ku lissafa. To wannan shine hanya mafi sauki da zaka bi domin ka tara sweatcoin ɗinka cikin sauki. Ga rana kullum kana iya samun guda 10, guda 5, guda 6, guda nawa kullum ga rana kana iya samu. Sannan kuma bayan tafiyar da kake yi kana samu shi kuma da wani specifically ne daban, domin saboda yawan kiraye kiran da muke samu ne shine sa muka samu muku wannan hanya mai sauki da za ku bi domin ku inganta mining ɗinku na sweatcoin kafin nan zuwa September a launch din shi. ok, mun gode sosai. Idan wannan shine karan ka na farko zuwa na channel, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku zaɓi all. Mun gode.